Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannan barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ta mai albarka. A yau insha Allah zan nuna mana wata hanya wadda za mu samu kuɗi aƙalla daga kan 750 zuwa naira 5,000 ko sama da haka. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ta mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyo mai da mun dora. Kai like na wannan bidiyo sannan ka yi share domin wasu masu amfana. Domin fara aikin ku biyo mu. Wannan app ba wani application bane face Dolope. Dolope application ne wanda suke ba da loan, amma mu ba loan za mu karɓa ba, za mu yi amfani da referral program ɗinsu. Akalla idan ka gayyaci mutum ne suna ba da kuɗi mai ɗan tsoka, wanda in ka tara ka kai wani adadi na 5,000 za ka iya withdraw ɗin wannan kuɗaɗe zuwa cikin account ɗinka. Na da proof wanda muka yi withdraw sai da muka gwada wannan application muka tabbata yana ba da kuɗi, kana muka ce bari mu yi bidiyon sa mu nuna jama'a saboda su masu amfana. Da farko sai mu shiga cikin Play Store ɗinmu, sannan kuma zan ajiye link ɗin wannan application a description, sai kai searching na Dolope. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya fito mana. Wannan shine application ɗin Dolope, gashi nan ga logon sa nan. Ni kasancewar na yi downloading ɗinsa, za ku ga offin kawai nuna wannan shine application ɗin Dolope. Sai mu shiga cikin application ɗin. Yau to gashi nan application ɗin ya buɗe kamar haka. Ga guri nan inda aka sa register nan gurin, to nan za ka taɓa register, sai ka zo ka ɗora lambar ka sa lambar ka misali kamar haka, sai ka danna register, zai tura ma code zuwa cikin layin ka. Ga code ɗin zai tura mana, sai mu confirm, sai ka kirkiri 4 digit shine code guda 4 wanda za ka dinga amfani da su. Sannan sai ka kirkiri secret word, kamar ni zan sa duniyar crypto zalla, sai ka danna continue. To masha Allah, gashi nan application ɗinmu ya riga ya bude successfully. Za ku ga account ɗinmu 0.00. To ta yadda za mu samu wannan kuɗaɗe shine da farko mutum zai fara shiga nan inda aka sa verifying. Gashi nan guri inda aka sa verifying, mutum zai shiga nan. Ga email address, za ka sa email address ɗinka a nan. Gashi nan kuna gani, nan za ka sa full address, nan za ka ɗora account ɗinka. Wannan wajen card ba sai ka ɗora katin ka ba. Sannan ga gurin da aka sa verification, sai ka zo shi ma sai ka taɓa shi misali kamar haka. Bayan ka ɗaɗɗora wancan abubuwan kenan, sai ka zo sai ka sa BBN ɗinka a nan gurin misali. Ok, to masha Allah, gashi nan bidiyon mu BBN ɗinmu ta yi complete, sai mu danna proceed ɗin nan. Gashi nan za su tabbatar mana shin wannan BBN ɗin tamu da muka sa daidai take, sai mu samu su correct. Yawwa kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe, sun nuna mana kuma next verification da zamu yi shine mutum zai rike katinsa a hannunsa yau kansa hoto. Wannan abu ne mai matuƙar sauƙi, indai har katin ka yayi kiliya, rubutun jiki ya fito, sannan hoton ka kai ma yayi kiliya, ko minti 5 ba zai ba zuwa minti 10 zai verifying. Nawa ina yin sa minti 10 bai verifying, kana yin sa shikenan zai verifying. Abu ne mai sauƙi wannan sosai. Daga ka ɗauka kuma voters card yana yi, dan nima da shi ne amfani. Sannan passport yana yi, national ID card yana yi. Indai bayanan da ka sa sun yi daidai da bayanan da ka sa a farko, wajen da ka sa sunanka, ka sa date of birth ɗinka, indai nan yayi daidai da cikin wannan katin naka da zai yi. To da ka gama wannan verifying ɗin sai ka dawo, sai ka fito. Yau gashi nan in ka fito kamar haka, ka dawo farko ga guri nan inda aka sa reward, tun sai taɓa ga guri na reward, sai ka taɓa gurin haka. In ka taɓa shi, ga naira 250 nan
kuna gani wanda za ka yi claiming, sannan ga 500 can a sama. Wannan 500 ita ce wadda suke bayarwa. Wannan 250 kuma za ka yi claiming ɗinta idan ka sa referral code. Ga referral code ɗina nan wanda za ka yi amfani da shi gashi nan a gefe. Kana sa za ka yi claiming wannan kuɗi za su zama 750. Sannan kamar yadda suka faɗa a ƙasa gashi nan za ka yi cash out idan kuɗin nan sun kai naira 5,000. Sai ka dinga gayyatar abokai nan da nan za ka ga haɗa wannan abu ne mai wahala. Don haka sai mu dage mu samu namu kafin su daina bayarwa. Wannan application jannu ne sosai kamar yadda kuke gani. Bari ma ka ga gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan shine gwajin da muka fara yi kafin ma tabbatar da wannan application. Gashi nan withdrawal, dodo pay withdrawal gata nan kuɗi ne naira 5,000. Gashi nan da aka yi cash out sai suka da main balance ɗin sai aka yi withdraw ɗin su direct account. Wannan application yana biya, don haka mu motsa mu samu namu. Allah ya taimaka. Idan wannan shine zuwan ka na farko wannan channel ta mai albarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan kai wannan bidiyon liking, kai share ɗinsa domin wasu masu amfana.